السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دفاتن قبل أن يجرب كنت أشي تكين كوش الله يا تكين تهير جا أكوي ساكون نمكي سان مباكو ساكون من الأع سو مكي دك أن يجرب سجاني تيا تكين تهير جا أكوي متان عند مسمع زمان سد سكينا نس سامو سكاويك إني أن يجرب كوسي عند زاسي سامو كاسا جنام وطا تكين متان manada yan sidiyawo nan ba wanda bai sani ba yanda yan sidiya sun kai kokari su kama Niger din ga namu hari Allah bai ba su sa'a mun ka yake su da aya da addu'a na Allah hallo akwai yan horeshi mun ce ba mu san aiki da su su tattare da nasu da nasu su ba mu kasan mu amma cikin tayar su mun ka gane irin wannan tayar na hawainiya da suke na so ne kasu bar garin ga kuma kokari suke su ba yan ta'adda bindigogi da kudi da yanda za su su kawo rishin kwanciyar hankali ballantana mu samu mu yanda muke so da kasan mu ba su yanda suke so su yi da kasan mu ba na biyu shine muke so yan Niger su gane da sun kai kokari su kawo harin nan Allah bai ba su sa'a kokari suke yanzu su kawo yaki na bambancin kabila su gama kanin Hausawa da Zabarma da Buzaya da Hilani da duk sauran kabilolin Niger Allah ba zai taba ba su sa'a su kawo yakin bambancin kabila a kasan mu dan su kwashi arzikin kasan mu su kai mana su mu su bar mu da wahala tare da haɗin gwiwa yan Niger da kullum tare da su ake cutar kasan dan a samu a dan musu yan kadan su saga aljihu da su da yan nasu su manta talakawa Niger na uku shine muke son mutane su gane ta wanga yaki na yan ta'adda daga wasu-wasu ya fara a difa mu kwana mu bude ido sai gashi na atilaberi ba mamaki gobe doso ko inda ba za mu taba tunani ba mutane su gane ta suna iya samu kasan mu wuta tunda ba su damu da mu ko kasan mu ba idan suna iya samu abin da suke so kullum tare da haɗin gwiwa yan kasan mu masu kama musu ko masu tunanin ta idan akwai tashin hankali a kasa ba za a iya tunani irin laifuka da suka ma Niger ko irin swatar da suka ma Niger da aka masu mutane su gane cewa duka wanda ya cuta kasar ga duk wanda ya maka kasar ga wani cin amana ko swata arzikin kasar ga ɗaya bayan ɗaya akwai kotun da zai hukunta su ɗaya bayan ɗaya in dalar ka swata sai ka biya shi kuma sai amma hukuncin nan akan dalar nan mutane su gane cewa kasar ga hutar mu guda in ya zama garin dadi garin mu in ya zama to wurin una hallo tare za mu shan shi mu zama tsintsiya madorin ki ɗaya